Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. In dai kai dan Niger ne ka gamu da wannan bidiyon, ya kamata ka wallafa shi duk inda ake so saboda labari ne mai muhimmanci. Ya kamata yan Niger mu an kada cewa ba duk abin da muke gani a social media lalle tabbas gaskiya ne. Wannan labarin da kuke gani ana ta yadawa kwana biyun nan, wanda yawancin mutanen da suka fi yada shi sune yan Benin, yan Cote d'Ivoire da ɗaiɗayan yan Senegal. Labarin yana da kumshe da cewa gwamnatin CNSP, hukumomin Niger sun kawo ƙarshen alaka su da Rasha da kuma Turkiya a bannan sayan makamman yaƙi, kuma suna nuna cewa sojojinmu waɗanda ke biske ga filin daga suna musu saboda 'yan ta'adda sun fi ƙarfinsu, suna musu ga gwamnatin Abdurrahman Chani har yana jawo wani cece kuce a tsakaninsu. Wannan maganar ƙarya ce. Wannan mediyan da kuke gani ya taɓa yin ƙarya akan Ibrahim Traore, kuma ya yi akan Asimi Goita, yanzu kuma akan Abdurrahman General Chani ya dawo. Wannan labari magana gaskiya ƙarya. Kuma wannan media ana nuna cewa wanda ke kula da wannan media yana zaune ne a cikin garin Benin, kuma duk wanda ya san Benin da Niger yau ga kare ga musa ake yi, saboda haka su za su iya wallafa komi akan cewa an samu matsala a cikin kasashenmu na IS. Dama ba son mu suke yi ba, saboda haka na ga yawancin 'yan Niger suna kafawa suna ce a bai kamata ba. To wallahi mu ankara, ba komi ne za mu ɗauko mu kafa mu dinga yi magana a kai, sai mun tsananta bincike, mu gane gaskiyan al'amarin kamin mu zo mu yi ta magana a kan shi. Shi yasa nake cewa wannan labarin a yada shi ko ina. Wannan labarin ƙarya ce. Gwamnatin CNSP bata ma san da shi ba, kuma wannan medium ba yau ne ya fara yin ƙaryar nan. Yayi shi akan Burkina Faso, kuma yayi shi akan Mali. Kenan mu kan mu yadda cewa wannan media yayi tasiri akan mu. Shi yasa waɗansu makiyan CNSP za su yi amfani da wannan damar domin cewa sun kawo mana cikas a cikin tafiyar mu, wanda su ba su isa ba. Saboda haka nake nema gare ku da Allah ku wallafa muna wannan labari ya je duk inda ake so, saboda 'yan Niger masu hankali, masu tunani su yi aiki da basirar su gane cewa wannan labarin ba gaskiya bane ba, ƙarya ne. Sannan a bar jakkan da suke nan su ta wallafa akan ƙarya su yi ta yi, dama su mun gane su. Allah ya samu dace.